zaben da za a yi na bana tunda dai Allah ya sa na riki wannan kai ya an ce gane kamar kuda maliman ba mu wannan goje shi ka san ko kuda ba ni so ya hada kai shi tunda aka riga Allah ya kama wannan lokaci muna raye insha Allah 2023 sai mani binda Ali Haruna insha Allah ko da talaka ko kuda ya haushi dan wallahi bari ka jin ga maka assalamu alaikum wa alaikum assalam ran mai gari barka dai an yi lafiya alhamdulillah jama'a kowa lafiya lafiya kalau ya talakawan naka talaka suna nan ana ta ya maciyata wanda ake zama ba ko babu aikin yi suna nan ka san mu kwana ai tunda naga wannan nace mai gari ya dawo hanyar mu kai ma tunda naga ka aje wannan sarkin ayaji kenan ai mai gida kenan wanda shi da mani na a kauye kai Allah sarki Allah kai ma ni bindawa Allah kai shi ma ni bindawa wannan tunda makarantar da muka yi ya gina ta tun daga nan na gane cewa wannan mutum arziki ne na kai wutan nefa garin mu na ja hanya to amma kai dan ina ne a'a yo ni ma ina cikin talakawa ka mai gari ayya ka san ka talakawa na ka gane wannan mutumin da kake gani shine ya mamu police college ta nan cikin garin Mani kaga ta zama birni kuma har mutane zuwa ake ana police college ba mu Allah nan ne sannan makarantar government day secondary school girl Mani wannan ta kwanan nan ta ma bai shi ma din shi ma sai gina ta a ina shi ne sannan kuma asibitin jani ma da ko cikin talaka na naji an ce wallahi sai na dauka bar shi a zo kan shari'a hana shi gaskiya ko da shi dan Allah mai gari nake gama kuma mai gari inda ka burge ni kai ma ɗin irin shi ne baka da girman kai ka gana ni talaka ka ne amma ina zuwa ka bani hannu ka gaisa kai ya mai gari kana burge ni wallahi kana wallahi mutumin nan nake gama banda shi mutumin nan da yanzu muna kage rayuwa Aisha sa da ce ma mai gari mutumin nan ina bala'in san shi mutum ne nake amma mai gari kai saboda miwai naga kai ma kana san shi kai ma ko ka san wasu ayyukan da yake bayan wannan kai asalin sanin ayyuka ai mutumin na ne Allah wallahi ko ka san wani abu to ya ga maka ko wannan dirbi primary cikin garin Mani to ko ƙarin ajujuwa na dirbi primary school Mani shine ƙara mai yara su domin ilimi ya faɗaɗa a cikin garin Mani abin da na gaba kenan kuma ina ga maka fari da fari farar zuciya zaka ji mana kuma dadin dadawa shi ya gina asibitin NTI ta can kusa da fire service da ka sani kusa da fire service office nan da fire service office nan cikin Manin da ka sani ai Allah ai inda kake burge ni shi za har na samu wani yaro cikin gari mun tarihi nuza bai babu ya buga ma wata waka ni ma kai ne gari wa alhamdulillah ai za ko an aika a kira shi ga abin nan ai ka san yanzu kai ka san gidan su wannan malam to je ka kira mana shi sai abin ka ce ya zo wajen mai gari ka gan shi dan halaka ka amma dama kai za je kirawa wato ban shine wannan ai wannan waka da kai da ka tsirka mai gari nake so ai abin nan dai ai ni kai ma da sarki ya ma na gani ni kai ma da mala kai ma kana cikin talaka ne kenan yana ciki sosai kai ko da jira yawa to ku saurara mai gari ne za a mai gari waka so kai man waka nace ba mai gari ka cancanta ka zaɓa min wanda shi ya cancanta kai bai gari lalle na jinjina maka ubanka jarumi ne uwarka jaruma ce kun tukka shi ka huce a ture ka sai mu wannan wakai wallahi mai gari kai yanzu da me yasa baka karanta min ba ai ban san haka waka take mai gari ban san an yayi wannan waka wallahi ban san yayi wannan waka ka zo kace bani labari ai na ga min da yayi waka amma ni ban san kai yamuwa ba kai da aka ban san kai dogari kwantar min da shi Ha ha ha!